أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم bayan haka yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan takaitaccen saƙo ne zuwa ga 'yan uwa masoya a ko'ina suke, musamman masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani, 'yan faidar Maulana Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu. Kasantuwar yau da safe aka tashi da wani labari ana ta kiran waya cewan kowane ɓangare 'yan uwa daga ko'ina suna ta kira cewan sun gani a wasu kafafen labarai da wasu jaridu cewan Abul Fati Sani Attijani ya rasu da heart attack a wani asibiti a garin Gombe. To ala ayyi halin mutuwa tana kan kowa, kuma Allah zai iya yin abin da ya ga dama, ba wanda ya isa ya hana shi tabaraka wa ta'ala. aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyadatin. A duk yanda kuke, mutuwa za ta zo ta riske ku ko da kuna kan wani tsauni wanda yake duwatsu masu girma. Duk yanda ka je ka laɓe, ba a laɓe wa mutuwa, kuma ita alƙawarinta kawai lokaci yayi ne. In lokaci yayi baka da tsimi baka da dabara, zaka ga kawai Allah ya ɗauke ka tafi tabaraka wa ta'ala. Saboda kullu nafsin za'iqatul maut, kowa zai mutu, zan mutu, zaka mutu, kowa da kowa zai mutu. Wannan sunna ce ta rayuwa. Kafin ni an yi bayin Allah da dama da suka rasu, sannan ni ma kuma zan zo in rasu. Bayan ni wanda duk ma suke nan su ma za su zo su rasu. Kullu man alaiha fan, za a kai wannan matakin. Kullu man alaiha fan, duk wanda yake doron ƙasa shi ma gaba ɗaya zai zo ya tafi. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sai zaman Allah shi kadai ne wanzajje, tabbatacce, hayyun la ya mutu. Allah shine rayayyen da baya mutuwa tabaraka wa ta'ala. To wannan sako da yan uwa suka yi ta bugo waya cewan sun ga sako a Facebook ana ta yadawa, na rasu. To dai ina cikin wanda Allah ya kasance min ni'ima da rayuwa har yanzu. Ina cikin rayuwa, ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi min arziki da haka. Lokacin dai a yanzu Allah ya ce bai yi ba, amma ba mu san an jima ko zuwa misali ko da daddare ko gobe ko wani lokaci ba abin da Allah ba zai iya yi ba. To amma dai ko ma rayuwan ne dai, ba mutuwa ake tsoro ba, cikawa da imani. Allah ya sa idan mutuwan ta zo a cika da imani, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda dama duk tsawon da ka rayu din, wata rana dai ƙarshen dai shine dai wannan kabarin. Iza ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Idan ka rayu shekara 1000, ka ƙara rayuwa bayan shekara 1000, ka ƙara rayuwa 1000, shekara 1000, rayuwa shekara 2000 kenan, to fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Wata rana dai haka za a yi dakonka a makara a je a saka a kabari. Wannan sawa'un ni mai magana ne ko wanda suke sauraro ko wanda suke ta azagwaigwan cewan an mutu da sauransu. To alhamdulillah, ba mutuwan ba Allah ya sa mu cika da imani. Amma a yanzu dai Allah bai kaddara ba tabaraka wa ta'ala, ba mu san kuma me zai yi nan gaba ba. Amma dai a yanzu ana cikin ƙoshin lafiya, kuma alhamdulillah muna cikin rayuwa. Alhamdulillah, lallai ban mutu ba, ina nan. 'Yan uwa waɗanda suke ta waya da waɗansu da saura cewan an rasu, to alhamdulillah ina nan a raye, ban mutu ba tukunna. Muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta wa al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam a duk yanda suke. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mu kuma idan namu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Albarkan maiki alaihi salatu wassalam. Da Allah masu yaɗawa cewan an rasu ɗin su yi haƙuri, su bar Allah ya yi abin da ya ga dama akan bayinsa. In ya ga dama tabaraka wa ta'ala, ba zai shawarce su ba. In ya ga dama zai ce kawai Abul Fati lokaci yayi, shikenan, kuma ba zai shawarci kowa ba. Idan lokaci ya zo, ba a jinkirtawa mutum ko minti ɗaya. Ba a jinkirtawa mutum ko minti ɗaya, yanda alƙur'ani yake faɗa ne. Mimma razaqnahum qala iyyatum fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha
wallahu khabirun bima ta'malun walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Duk wani rai da ajalinta in ya zo Allah baya jinkirta mata koda da sakan daya. Wallahu khabirun bima ta'malun. To Allah ya sa mu cika da imani. Duk musulmi al'umma annabi Allah ya sa su cika da imani. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum.